Fushi. Imam Buhari ya ruwaito hadisi ingantacce cewa wani mutum ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi shawara, ya ce ya Rasulullahi kai min wasiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada kai fushi. Wannan mutumin ya maimaita tambayarsa har sau uku cewa ya Rasulullahi kai min wasiya, amma amsar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake bashi ita ce kada kai fushi. Wani mutum ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayarsa, ya Rasulullahi ka nuna min hanyar da zan shiga aljanna, amma kada ka tsawaita. Amsar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ita ce kada ka yi fushi. Fushi yana daga cikin abubuwa guda 4 da ake so mutum ya rinjaye kansa idan sun same shi. Wayannan abubuwan su ne tsoro, sha'awa, kwaɗayi da kuma fushi. Babu shakka fushi ya kasu kashi biyu ta fuskar shari'a. Akwai fushi wanda Allah yake so, akwai kuma fushi wanda Allah baya son sa, manzon Allah ya yi hani da shi. Fushi wanda Allah yake so shine fushin da mutum zai nuna domin an keta haddin Allah ko kuma an ci zarafin wani daga cikin bayan Allah. Kamar irin fushin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a lokacin da wasu daga cikin sahabbai suka buƙaci annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauya hukuncin da zai yi wa wata mata mai daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna fushi wanda bai taɓa irinsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da Fatima za ta yi sata da sai na yanka hannunta. To irin wannan fushin shine fushin da Allah yake so, amma fushi wanda Allah baya son sa, manzon Allah ya yi hani da shi, shine fushi wanda mutum zai yi domin kwatar haƙƙinsa. Irin wannan fushin ne Sayyidina Aliyu yake cewa farkon sauka ne, ƙarshensa kuma jahilci da nadama. Wani malami ya ba da labari na irin abubuwan da fushi da ba a so yake haifarwa. Wata mata daga cikin mata ta ƙona hannun mai aikinta saboda kawai wurin guga ta goge ta ƙone rigar mai gida, ta kama hannunta ta ƙona saboda fushi. Me ya faru? Wannan matar ta kwana cikin fushi tare da tunanin takaicin yadda za ta yi ta rama abinda wannan matar ta yi mata. Shine shawar da shedan ya bata shine ta bari sai bayan ba kowa ta kama dan uwar gidan ta yi mata layya da shi. Ai kuwa haka aka yi, bayan ba kowa a gida ta kama jaririn da uwar gida ta bari ta yanka, ta ɗora a tukunya, ta saka ruwan zafi, ta sulale ta gudu. To me ya faru bayan mai gida ya gano abin da wannan mai aiki ta aikata? Nan take ya kamu da bugun zuciya, ita kuma uwar gida ta kamu da taɓin hankali. Wannan kaɗan kenan daga cikin illolin fushi wanda ba a so. To irin wannan fushin ne Sayyidina Aliyu yake cewa farkonsa jahilci ne, ƙarshensa kuma nadama ce da wauta. Bayan illolin da fushi yake haifarwa a mu'amalance, likitoci sun bayyanar da cewa babu shakka fushi yana daga cikin abubuwan da ke ba mu rashin lafiya, domin akwai ruwa na adrenaline da ke fitowa daga gidabin ɗan adam. Su waɗannan ruwan na adrenaline suna da muhimmanci a jikin ɗan adam. A duk lokacin da mutum ya yi fushi sukan fito fiye da yanda suka saba, su haifar da zuƙewa ko kuma su nakasa insulin ɗin mutum. Idan insulin ya samu matsala sai glucose ɗinsa ya samu matsala, ta yanda zai kamu da ciwon shuga. Shi kuma ciwon shuga an tabbatar da cewa shine mabuɗi na dukkanin cutoci a cikin jikin ɗan adam. Ba zan rufe wannan bayanin ba har sai na bamu wasu daga cikin magungunan fushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wato khairu halqillah ya bamu wasu daga cikin magungunan fushi. Yake cewa shedan an halicce shi daga wuta, kuma shedan shine yake sanya mutum fushi. Babu shakka wuta takan mutu idan an zuba mata ruwa. To kamar haka ne idan mutum ya yi fushi ya yi arwalla zai samu sauƙin zuciya. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yana cewa idan an ɓata maka rai, idan kana tsaye to ka zauna, idan kana zaune to ka tashi,
idan kana kwance to ka tashi, idan kuma ka kasa kame kanka to ka bar wurin.